bayan saka hannu a yarjejeniyar fahimtar juna tsakanin jamhuriyar musulunci ta Iran da haramtacciyar ƙasar Isra'ila da Amurka, shin ina aka dosa? Bismillahirrahmanirrahim. yaƙi uku a cikin ɗaya. A takaice za mu iya cewa inda aka dosa a matsayin amsar wannan tambaya shine rushewar wannan yarjejeniyar da rashin cika sharuɗanta da kuma dawowar faɗa gagarumi wanda kusan ana ta tsammanin faruwar shi zai yiwu bayan sun gama zaɓensu na midterm a Amurka, da kuma rushewar kafa Greater Israel. Domin wannan yakin da aka buga da aka kammala shine ɗan ba ta farko da ya fara tabbatar masa hayunawa cewa ashe mafarkinsu na kafa Greater Israel da sauƙi ba zai zama da sauƙi ba. Yadda suke ganin sun dandaki larabawa ba mai iya motsi a cikinsu, sun rena ƙarfin jamhuriyar musulunci ta Iran, to sun yi karo da ƙarfin da ba su san da shi ba, yanzu ya ba su mamaki. To idan aka sake takawa ta biyu, daga nan ne za su cire tsirai kwata-kwata daga kafa Greater Israel, kuma da izinin Allah alamomin rushewarsu a bayyane a siyasance da diplomasiyance da ma sojance da tsaro za ta bayyana ga kowa karara, kamar yadda yanzu alamomin rushewarsu a sakafance ta bayyana ga kowa, inda duk duniya yanzu kinsu ake yi. Ta wace hanya wannan zai haƙaƙu? Ta hanyar marhalar da muka kira da suna buga in tare, wadda aka fara bayan yarjejeniya. Babban baƙin cikinsu shine a cikin tarihin haramtacciyar ƙasar Isra'ila an fara samu bayan wannan faɗa inda Isra'ila ta yi mamaya, kuma ya zamo aka sharɗanta mata ta fita daga mamayan nan ba tare da ta samu wani amfani da zai koma mata a cikin wannan sharɗin da aka bata, kuma ya zama lazimin ta fita daga mamayan. Inda kuma fitar wata ƙasa ce ta sanya ta fita, wadda ita Isra'ila a wurinta ita ce babban makiya. Baya da Amurka ta sa ta fita daga lardin Sinai a saba'inoni sanda suka yi yarjejeniya da Egypt ba, da kuma yammacin kogin Jordan da ta fita da sada aka yi yarjejeniya da Jordan ba, bayan amfanin yarjejeniyar yana koma matsaron Isra'ila ne. Wannan amfanin yarjejeniyar zai koma ma Isra'ila koma baya a tsaronta ne. To shi yasa suke ganin ba za su taɓa bari a ce Iran ta buga hukunci a kudancin Lebanon kuma hukuncin nan ya zauna ba. Shi yasa suka kai hari sati biyu da suka wuce a kudancin Lebanon, jamhuriyar musulunci Iran ta rufe Hormuz, Amurka ta zuga jirage su shiga, suna shiga Iran ta ɗinkira musu wuta, Amurka ta kai ma Iran hari, Iran ta sake mai ma Amurka hari, kuma ta yi mata warning cewa idan ta mayar da martani to za su ga gagarumin martanin da ya lunka wanda suka mayar. Dama shine marhalar buga in tare, ta yadda yanzu Iran ba kariyar kanta kawai take ba, Iran ta ga damar ta fara kai farmaki idan ta ga cewa sharuɗan yarjejeniyar da aka sa an taɓa su. Duk yarjejeniyoyin da aka yi ta JCPOA da aka yi, Amurka da Turai sun kakkalla ta, amma Iran ta cika sharuɗan. Sai ya zama ɓarayi ɗaya ne ke cika sharaɗi, ɓarayi ɗaya na tattake yarjejeniya. To sun ɗauka irin wannan marhala irin ta ci. To sun taɓa, sun gano ba irin ta bace. Kuma ga dukkan alamu Isra'ila za ta ci gaba da taɓawa, kuma Iran za ta ci gaba da mai da martani, har sai ta kai kwana 60 sun cika, abinda ake fata na samun yarjejeniyar dindindin ya kasa. Bayan kwana 60 dama maganar kamfen ɗinsu ne za su fara, shi da zai yiwu kafin kamfen ɗin a fara 'yan halbe-halbe, bayan kamfen ɗin faɗa ya dawo gadan-gadan, wanda ana tunanin Amurka za ta yi gigi kila ta ce batun har da shigar ƙasa za su yi ƙoƙarin yi a cikin jamhuriyar musulunci ta Iran, wanda shi ne motsinsu na ƙarshe. Kuma ana hasashen zai yiwu yanzu Amurka su iya tirsa samun tarayyar NATO su kwaso gabaki ɗaya ɗinsu su zo su dira a mashigin Hormuz da tunanin za su kwace. To a nan ne za a yi abin da Bahaushe ke kira da suna kulin kubura. Kuma wanda zai fito mai nasara a ciki su ne jamhuriyar musulunci ta Iran da izinin Allah subhanahu wata'ala. A marhalan nan ta buga in tare ba jira, duk wanda ya taba Iran za ta taba shi. Wannan marhala
ta zo da sabon equation ne, equation ɗin aiki, babu kama hannun yaro. Iran ta bayyana a matsayin babbar shigifa a yammacin Asiya wadda take ma kowa inuwa. Turken tsakiyar shigifar ita ce Hezbollah. Daga cikin filolin shigifar akwai Yemen, Ansarullah, akwai 'yan harka Islamiyya da ke Syria, akwai 'yan harka Islamiyya da ke Bahrain, akwai 'yan harka Islamiyya da ke Iraki, akwai 'yan harka Islamiyya da ke sauran wurare. Dukkaninsu ginshiƙai ne ƙarƙashin wannan babbar shigifar da ta yi ma kowa lema. Kuma wajibin kowa ne ya shiga a cikin shigifar sannan ya samu inuwa da masoyi da maki. Wanda kuma ya ce zai fita to zai je ya haɗu da rana mai ƙona jiki, wadda daga baya zai yi nadama. Yanzu ba marhalar defense ba ce, marhalar offense ce, wato ba marhalar kare kai ba ce, marhalar mai da martani ne. Wannan yana nufin yarjejeniyar da aka yi za ta wargaci. To idan haka ne, me yasa jamhuriyar musulunci ta Iran ta yarda da yarjejeniyar? Amsa ta farko shine, daga cikin bukatocin da jamhuriyar musulunci ta Iran ta je da su, an zamu iya cewa 7 a cikin 10 sun samu shiga kai tsaye a cikin wannan yarjejeniyar. Na ɗaya kenan. Na biyu, mahangar al'umma dangane da dalilan da yasa aka kai ma Iran hari, kamar yadda makiyan Iran suka faɗa, suna da tabbacin cewa jamhuriyar musulunci ta Iran ko yarjejeniya aka yi kawai wadda bata ma cika waɗannan sharuɗan ba, to Iran ce ta nasara madamar nizamin musulunci na Iran yana nan. Na uku, akwai a cikin jamhuriyar musulunci ta Iran waɗanda har yanzu renon zukatansu ake. Wasu masu rauni ne, wasu masu ciwo a zuciya ne, wasu ma masu burin kawar da hukuma ne, kamar irin monarchist. To waɗannan gabaki ɗayansu su suna ji, suna ganin cewa a haka ma Iran ta yi nasara. Duk da Iran sharuɗan ta sa na nasara akwai ficewar Amurka gabaki ɗaya daga yammacin Asiya. To domin jagorancin Iran wanda ke tafiya ƙarƙashin wilayatul faqihi, ƙarƙashin jagora malami mujtahidi wanda umarnin shi wajibi ne ga biyayya ga duk wani wanda yake a cikin jamhuriyar musulunci ta Iran da wanda ya da jagorancin su, domin ya yi musu ilzamin hujja, ya ƙara kafa musu hujja, su ƙara gano cewa maƙiyansu makirai ne na ƙarshe, domin kuma a buga musu uzuri na ƙarshe a tafiya su da suke ganin cewa kamar akwai wata hanya bayan hanyar muwajaha. Sai aka yadda cewa a yi yarjejeniyar da ana da tabbaci ba ta cika ba, amma ko ta cika ko ba ta cika ba, amfanin zai koma matsarin ne, domin dole zai falkar da wasu daga bacci a cikin Iran. A yi nasara. Waɗanda kuma ba su falka daga bacci ba, za a rufe musu baki a laragami onofihim. Dole za su yadda yanzu duk inda aka tafi, ko da suna ganin shi cewa da tsauri, ba su da ta cewa. Sannan a wajen Iran kuma yadda a yi yarjejeniya, Amurka ya zama ta kalla yarjejeniya da Isra'ila, zai ƙara janyo goyon baya a diplomasiyance tun daga Geneva da New York, a ofisoshin Majalisar Ɗinkin Duniya, da abin da ya kai gwamnatocin ƙasashe duka zai zamo suna ganin cewa jamhuriyar musulunci ta Iran duk abin da ta yi yanzu daidai ne. To ko da makiya suna son su janyo waɗannan ƙasashen a matsayin su zo a taro a yaƙi Iran, za su zuke, za su ja baya. Wasansu ma za su furta goyon bayan Iran kai tsaye bayan faɗa ya dawo. Sai zamo wato an yi amfani da yarjejeniyar wajen wani salo mai ban sha'awa na yaƙin kwakwalwa, wanda kafin yaƙin buga in ruga ya zo, zai zama Iran ta ƙara sai zukata, ta ƙara jayo tunanin al'umma, ta ƙara samun goyon baya. Wannan shine hikimar da ya sa jagorancin Iran sai ga takarda ta fito cewa duk da muna da ra'ayi na daban, amma mun yadda a je a yi yarjejeniya bisa sharuɗan da muka bayar da kuma alƙawarin da hukuma gwamnatin Iran ta yi, saboda hikimomin da ke ƙarƙashin haka na ɗunke ɓaraka cikin, saboda babu abun da yanzu makiya suke son su ga ya faru a cikin jamhuriyar musulunci Iran irin rarraba. Domin sun san rarraba cikin gida ita kaɗai ce za ta iya ba su damar kutsawa, su samu magoya bayan da za a ba makamai, su tada hargitsi, su kuma su bullo ta waje. To sai da mutaba cikin hikimar shi duk sai rufe wannan kofofin ba tare da kuma an ja baya ba. To wannan shine a takaice makomar
wannan yarjejeniyar da kuma makomar wannan rikici a nan gaba kaɗan, amma masaniyar duka tana wajen Allah subhanahu wataala. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.